Sauraro barkanku da sake saduwa a cikin wani sabon shirin kuna tare da ni Halima Lukman Yusuf tare da Times Hausa. Yanzu mun je Federal University of Kasha ne yau ne ake convocation din wato combined convocation. So me yasa ake wannan convocation din? To amma shi wannan convocation din me yasa ake yi? Kusan convocation mutanen da suka zo makaranta suka yi matriculation an su gama su yana convocation means wai ma'ana convocation ne continue